Abubuwa na ci gaba da ɗaukar zafi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. A wannan dare abubuwa sun ƙazanta matuƙa, an kai miyagun hare-hare a cikin ƙasar Iran, wanda maganar da nake muku a yanzu haka shugaban ƙasar Amurka ya fara ƙaddamar da hare-haren da yake iƙirarin zai kai na cewa zai rusa infrastructure na ƙasar Iran, wato abubuwan more rayuwa, abubuwan amfani civilian infrastructure. Da gaske ya fara ɗaukar wannan mataki a wannan dare na Juma'a, wanda maganar da nake muku a yanzu haka a hare-haren da ƙasar Amurka ta kai a wannan dare ta rusa gadoji har kimanin guda 3 a cikin ƙasar Iran. Ta rusa ɗaya daga cikin hanyoyin titunan jirgi a cikin ƙasar Iran. Haka kuma zalika ta rusa asibitin cutar cancer, treating ɗin cutar cancer na ƙananan yara a cikin ƙasar Iran. Wannan shi ne abubuwan da ƙasar Amurka ta yi a wannan dare na kai ƙazaman hare-hare a kan infrastructure na ƙasar Iran, wanda ita kuma a nata ɓangare na ƙasar Iran, a jiya na faɗa muku ta ƙayyade adadin nau'ikan makamai da take amfani da su wurin kai hare-hare a sansanin sojin ƙasar Amurka, wanda a yanzu kan ta fito all out ta fara kai hare-hare da dukkan nau'ikan makamai da take da su, musamman a iya sansanonin sojojin ƙasar Amurka da ke gabas ta tsakiya. Wato yaƙi ya fara kaiwa limitation da matakin da ba a tsammani a tunanin shugaban ƙasar Amurka a wannan karo, wai shi nasara yake nema ko ta halin ƙaƙa, ko dai ƙasar Iran ta miƙa wuya ko ya rusa ƙasar. Wato a nan abin da nake so in nuna wa mutane shi ne iya abin da ya faru kawai a zahiriya a yanzu ya nuna gazawar ƙasar Amurka, ya nuna ƙasar Amurka ba babbar ƙasa ba ce kamar yadda take iƙirari. Ƙarfin sojanta da ƙarfin makaman take taƙama da su wallahi duk ƙarya ce na fatar baki. Ni sai yanzu nake ƙara gasgatawa nake fahimtar haka. Dalilin da ya sa na ce muku haka, mutanen nan fa yaƙi ake soja da soja. A ƙa'idar yaƙi akwai inda ake kai hare-hare, ba a kai hare-hare a kan abubuwan da suka shafi abubuwan amfani ne na fararen hula. Ana kai hare-hare ne a iya sansanin sojoji da ma'ajiyar makamai da abubuwa makamantan haka, wanda wannan shi ne ƙa'idar yaƙi. Yaƙi ma irin na Turawa kenan, ba na addini ba. Amma ƙasar Amurka ta yi ƙarairayin cewa ta shafe komai na sojojin ƙasar Amurka, abu ya tabbata duk ƙarya ne. Ta ce ta kawo ƙarshen nau'ikan makaman ƙasar Iran take amfani da su, babu su a rumbu, duk ya tabbata ƙarya ne. Sun gane cewa idan aka ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakaninsu da sojojin ƙasar Iran, babu abin da za su iya yi. Sun gwada dukkan dabaru da nau'in hikimomin da za su yi a kan iya soja da military facilities sun kasa. Saboda ƙasar Iran already dama duk wani abu da za ta yi game da yaƙi tsawon shekaru ta lissafa me zai iya biyo baya. Zai iya yiwuwa ƙasar Amurka ta dinga amfani da jirage, tana da satellite da abubuwa dai na leƙen asiri na modern warfare da ita ƙasar Iran ma ba ta da su, ta rinƙa kai hare-hare a kan sansanin sojojinta da rumbunan makamanta. Already duk ta riga ta ɗauki makamai na killace su, musamman ɗan abin da ya faru a kwanakin nan a farko-farkon wannan yaƙi, ai ta ga irin girman ɓarnar da aka mata, ta ƙara saisaitawa da gyara abubuwa, wanda yanzu na gaya muku samun damar rusa wani abu na ɓangaren sojojin ƙasar Iran ya yi wahala. Har a jiya a bidiyon da na kawo muku na ce muku Iran ta raina musu hankali, tana amfani da dacoys suna ta kai hare-hare a kan wannan dacoys ɗin, suna ganin ashe asara suke ta yi, ba asalin makamai suke kai ma hari ba. Tunda akan ji shugaban ƙasar Amurka ya ce wai missile launchers ma, truck launchers da ake amfani da su, irin motocin nan da za ku ga sun ɗauko rocket a bayansu, ƙasar Iran tana harbawa, sai da ya taɓa ikirarin cewa ai sun ƙarar da wannan truck launchers ɗin gabaki ɗaya babu su. Bai san dacoys ya je ƙarar ba tare da sani ba. To yanzu sun yi fushi, tunda ba za mu iya lalata abubuwan da yake mallakin sojojinku ba ne, bari mu ci gaba da rusa abin da yake civilian infrastructure ne. Wannan babbar gazawa ce, wannan nuna rashin ƙarfi ne. In ƙarfi da izza sojojin ƙasar Amurka suke taƙama da shi, ku buɗe Strait of Hormuz mana. Ai da soja za ku zo ku buɗe wannan hanya ta ruwa, kun kasa buɗewa. Da makamai za ku yi amfani ku rusa dukkan wani military facility na ƙasar Iran, kun kasa rusawa. A yanzu sun ɓige sun koma yin irin abin da ƙasar Yahudu take. Wannan yake nuna muku cewa duk abin da kuka ƙasar Yahudu tana yi na ƙarairayi cewa ta kai hari asibiti, wai maɓoyar 'yan ta'adda ne, ta kai hari makaranta an ɓoye 'yan wallahi duk ƙarya ne. Wannan shiryayya ce, dama su da haka suke nasara.
sun kasa faɗa da dakarun Hezbollah, sun kasa faɗa da dakarun Houthi, sun kasa faɗa kai duk wani nau'in soja da aka ajiye su zo su yi gaba da gaba da shi ba sa iya faɗa. Ragwaye ne, ba su da ƙarfi. Duk inda aka zo yanzu misali a ƙasar Lebanon, ai zuwa suka yi za su yi ground invasion suka zo da tankokin yaƙi da abubuwa suka rinƙa taƙama suna da ƙarfi. Amma da aka fara gaba da gaba, wallahi sai suka kasa yin nasara. Aka rinƙa ƙona musu tankoki, sai suka rinƙa shelling ɗin bama-bamai tsakiyar birnin ƙasar Lebanon suna rusa gidajen mutane. Saboda su iya ƙarfinsu kenan, ba su da ƙarfi a combat a zo a yi gaba da gaba a yi yaƙi. To wannan ya nuna cewa ba ma iya ƙasar Yahudun ba, har ƙasar Amurkan duka kanwar ce. Kamar yadda waɗancan suka kasa yaƙi a gaba da gaba suka buge da rusa gidaje da makarantu da wuraren kwanan mutane, a haka suke ikirarin nasara a nuno wuri sun yi labor ɗin shi to the ground, suna hura hanci. To yanzu a nan ma haka suka fara. Wannan ya nuna abun kunya ne ga ƙasar Amurka. Wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne. Wannan ya nuna cewa ƙarfin da suke taƙama da shi ƙarfin bogi ne, ƙarfin ƙarya ne. Ku zo a ci gaba da fafatawa gaba da gaba kamar yadda aka fara. Sun yi ikirarin za su yi ground invasion, sun san cewa dole sai sun aje soja ya harba a harbe shi, sun kasa, sun ji tsoro. Sun zo da sojoji za su buɗe Strait of Hormuz, sun kasa. Sun ce yanzu haka Strait of Hormuz a buɗe yake a zo a wuce, an kasa wucewa. Ba su da ƙarfi. Yanzu sai suka koma suna kai hari kan infrastructure na ƙasar Iran. Kamar yadda na gaya muku, sun kai hari sun rusa gadaje guda 3, sun rusa hanyar jirgi guda 1, sun rusa asibitin treating ɗin kansa na ƙananan yara. Amma fa dama already ƙasar Iran ta ce da zarar irin haka ta faru, a jira retaliation da za ta yi akan ita ma infrastructure na ƙasashen da suke taimaka ma ƙasar Amurka a wannan hare-hare. A yanzu da nake hakaito muku wannan labari, a daren nan wannan lamari ya faru. Iran ta ci gaba da mai da retaliation, amma ban fara hakaito muku retaliation ɗin ba saboda na san maybe sai gari ya waye abubuwa sun daidaita. Za mu ga iya adadin abubuwan da ita ma ƙasar Iran ta kai ma hari a matsayin ramuwar gayya akan abin da aka mata akan infrastructure ɗinta. Haka zalika dama kuma an zo gaba ta biyu wanda ƙasar Iran ta ce idan aka fara kai ma infrastructure ɗinta hari, baya ga Strait of Hormuz za kuma ta rufe Bab al-Mandeb. Bab al-Mandeb a ƙasar Yemen yake, ɗaya daga cikin hanyoyi ne na Red Sea da ake wucewa da ɗanyen man fetur. Wasu ƙasashen Larabawa waɗanda su kuma ba sai sun yi amfani da Strait of Hormuz ba, suka karkatar da hankulansu gurin fitar da mai ta wannan hanya. Ƙasar Iran ba ta rufe shi ba. Ba yanki ba ne na ƙasar Iran, yanki ne a ƙasar Yemen, amma dakarun Houthi su suke riƙe da wannan hanya. Tun kafin a fara yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, idan dakarun Houthi suka ga an matsa ma da Falastinawa hare-hare, abubuwa sun ƙazanta, sukan kai hare-hare a wannan hanyar su ma su tada ƙayar baya. To idan aka rufe Bab al-Mandeb, abubuwa za su ƙara ƙazanta a duniya. Ma'ana kamar yadda wannan hanya kaɗai aka rufe, kusan aka ce kaso 20 na man fetur ɗin duniya da ake amfani da shi ta wannan hanya ta Strait of Hormuz ake wucewa da shi, sai yasa aka shiga bala'i da masifa. Haka zalika yanzu Bab al-Mandeb idan aka rufe shi, yana ɗauke da a ce kusan kaso 10 ko sama da haka na man fetur da ake wucewa da shi. To da zarar an tare waɗannan hanyoyi guda biyu, to shi kenan ƙasashen Larabawa yanzu babu wasu sauran hanyoyi da suke da shi da za a rinƙa fitar da ɗanyen man fetur daga Gabas ta Tsakiya ana kaiwa ƙasashen Turawa da sauran ƙasashen duniya. Ma'ana wahala da tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi zai zama bala'in da ba a taɓa gani ba. Za a shiga cikin masifa da bala'i mai girman gaske, kuma yaƙi zai ƙara faɗaɗa ne. Domin idan Houthi suka tare wannan hanya, ƙasar Amurka za ta ƙara buɗe wani another frontier, ko kuma ta tura musu ƙasar Yahudu a ci gaba da fafatawa. Yaƙi dai kun ga maimakon a ce a kullum ƙara kusantar ƙarshen shi ake yi, sai ya ƙara faɗaɗa sosai, ya ƙara faɗaɗa matuƙar faɗaɗa. Kamar yadda aka sani dama ita su dakarun Houthi abokanan faɗansu ƙasar Saudiyya ne bisa umarnin ƙasar Amurka. Wato yaƙi zai iya ƙara girma maimakon ya rage girma a Gabas ta Tsakiya. Wannan shi ne abin da ƙasar Amurka take ƙara janyo ma duniya a bisa matakai da take ɗauka waɗanda ba su dace ba a wannan yaƙe-yaƙe da ake yi. Domin duk inda ta bi ta latsa ba ta samun nasara, sai ta dawo tana yin abin da ƙasar Yahudu take yi. Abin da ƙasar Yahudu take ta dinga yi kenan a Gaza, ta je ta harba makami asibiti, ta harba makaranta. Yanzu a Lebanon ma abin da tana yi kenan, ta yi ƙarya ta je ta samu wani gini mai kyau na al'umma na kasuwanci, ta ce wai ai maɓoyar 'yan ta'adda ne, ta kai hari, ta ce ai dakaran Hezbollah ne suke gurin, ko kuma suna amfani da shi a matakin wani abu.
To yanzu haka abin da ƙasar Amurka tana yi a cikin ƙasar Iran kenan. Ƙarfi ya gagara, ta kasa cimma duk wani abu da take so ta cimmawa a faɗin duniyar nan kusan wata 5 kenan. Yanzu ta ɓige da rusa infrastructure, wannan babban abin kunya ne. Ni nakan yi mamaki a ce wai ƙasar Amurka ita ce number one super power, tana da nau'ikan waɗannan makaman. Wato abubuwa da dama a wannan yaƙi ya nuna ƙarairayi da aka daɗe ana shiryawa a faɗin duniya na ƙarfin wata ƙasa ko kuma nau'ikan makamai da suke amfani da shi na zamani. Tunda hatta su kansu a iya base ɗinsu da suke gabas da tsakiyan ba sa iya kare su daga wasu ƙazaman hare-hare da ƙasar Iran ɗin take iya kaiwa. To menene abin da ƙasar Amurka asali take taƙama da shi? Ashe dai ya tabbata cewa abu ɗaya ne tallin-tal ake ma al'ummar duniya barazana da shi a matsayin ƙarfi, shi ne makamin nukiliya. Amma idan ka cire wannan makami, duk wani advanced weapon da waɗannan mutane suke taƙama da shi ko suna cewa suna da shi, ko kuma wani training ko wani capability da suke cewa military ɗinsu yana da shi, wallahi duk ƙarya ne. Muna da marines, muna da kaza, muna da kaza. To ga shi nan duk wani nau'in soja da dukkan wani nau'in horo da kuka ba wa sojojin naku a faɗin duniya da wata ƙungiya ta CIA da waye mutu waye tashi, hanya ce ga ta nan ƙwaya ɗaya tilo, kun kasa buɗe ta al'umma su wuce. Me yafi wannan zama rashin jarunta? Me yafi wannan zama ragwantaka? Wannan babban abun kunya ne da ƙasar Amurka ta riga ta gama yin shi, kuma ina da tabbacin retaliation ɗin da ƙasar Iran za ta zo ta yi a bisa wannan abubuwa da na zayyano muku an yi mata. Lallai ƙasar Amurka sai ta yi da na sani, kuma su kansu ƙasashen da suka ɗaure gindi aka yi waɗannan abubuwa, lallai su ma za su yi da na sani. Saboda a tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan jifa, shi ruwa kan duka. Saboda haka su ma waɗannan ƙasashe musamman ƙasar Qatar, musamman ƙasar Bahrain, musamman ƙasar Jordan, ina da tabbacin martani da zai zo ya biyo baya akan infrastructure ɗinsu. Al'umma sai sun ji ba daɗi, sai sun ga kamar ba a kyauta musu ba. Amma fa kada ku manta su ne nan suka taimaki ƙasar Amurka take ci gaba da ƙaddamar da irin waɗannan miyagun abubuwa akan fararen hular da ba da su ake wannan yaƙi ba. Idan gaskiya ne ku ci gaba da yaƙi da sojoji mana na ƙasar. Ai da su kuke fafata yaƙi, me ya haɗa fararen hula da yaƙin da ake ciki? Har da za ku kai hari ma kan asibitin ƙananan yara na cutar kansa. Wannan shi ne kaɗan daga cikin halin da ake ciki da kuma abubuwan da suke faruwa. Ku biyo ni a bidiyo na gaba, na san zuwa safiya ko zuwa anjima da yamma akwai sababbin hare-hare da ƙasar Iran za ta yi na martani bisa waɗannan abubuwa da na zayyano muku an yi mata. Saboda haka ku biyo ni insha Allahu zan kawo muku update kamar yadda na saba. A nan zan dakata, wassalamu alaikum warahmatullahi.